da sanyin ruwana dole sai kana wanka da gas kuma kana wanka da ruwa. Dole ma wannan lokacin saboda haukan nan na wannan zamanin dole sai ka haɗa gas da ruwa saboda mu wankan mu saboda na daban ne bai kai sai ka san tutuwa yi ba a wankan bai kai sai ka san tutuwa yi ba kana nan da zamu zuba ruwa kuma ba tare da kawo wahala ba. Alexa, wanka nake. Wanka da gas da ruwan sanyi kuma? Ba, kana wanka da gas da ruwan sanyi. Da lamu kai na ce. Halas da kai da jin sanyi sai watan 10. Sai ba na magana. Mutum ya yi wanka da ruwan sanyi da ruwan sanyi da gas. Ba ka gani bane. Ina ban taɓa gani ba. Kai na ganin ta yana kan na kan manufin ne. Wanka nake, wanka ka san so. Irin na ga ko a sake jiki ko a ta. Yanzu jiki na ma jika baka gani duk na yi. Baka gana jike ba baka ga dun naji ka baka gani. Na ga ka jike. Yawa, dan gari na jike. Cikin ruwa kake ma. Cikin ruwa kake ma. Cikin ta kuna da sai ta gashin ga sai ruwa ta ba sai kun ba ka ta. Kare na wurin kare. No. Ai ni kai haukan na san ma na ce. Ya haka